intanet gaya ma za ka iya gabatar da kanka kamar yaya zan gabatar da kai wane ne kai ni alai sharif aminu shekarunka nawa shekaru na 56 wace irin gwagwarmaya kai a rayuwa a tsawon shekara 56 ai mun ga abubuwa da dama kamar me da me da me in baya za su koya abin da na baya za su koya haƙuri da juriya na zo na ƙarƙashin wani tun ina ɗan ƙarami tun ban shiga firamare ba har na zo na shiga wannan kuma a yanzu biyayyar da muka yi ta sa har ta kai yanzu ko muke jan raga komai a cikin al'amari wannan ina kira da yara 'yan baya da su koyi da irin wannan su tsaya da gaskiya da amana gwagwarmaya kala uku ce kuma a shekaru 56 bayan da za a yi a ce an yi wannan shekarun ba tare da an koyi abin da za a koya wa wasu ba a cikin gwagwarmayar da kai wacce ce tafi ɗaga maka hankali wacce ba za ka iya mantawa da ita ba wanda za ka so ka gaya wa mutum irin gwagwarmayar da kai da kuma matakan da ka ɗauka kauce wannan gwagwarmayar gwagwarmaya wacce muke a wani lokaci wacce muke manta da ita a rayuwa ba shine tafiya da muke yi daga nan Najeriya Kano zuwa Kwatano. A Kwatano nan in ka taho za mu taho da kaya ne a kuma lokacin da tafiyar da ake yi sannan ba aikin titi ba. Idan ka taho daga Kwatano kafin ka zo Marabil Boda sai ka kwana ka yi ni kana tafiya babu hanya cikin daji kake yi. Kuma a tafiyar nan kuna tafiya za ku gaba da haddani kala-kala ba na 'yan fashewa ba na komai ba. Amma tafiyar da ake ana tafiya mota za ta baki ɗauki mutum ku gyara shi ku ci gaba da biya da shi wani ya faɗi ba a nan zai mutu akwai ramin da ka faɗa in ka faɗa cikin wannan ramin da kai da motar wallahi sai dai a bata sai dai ku ɗebi kaya kuma a hanya motar da ta azza ta yi kwandem a tafiya ku za ku ɗebi wasu kaya ku kwance ku zuba a cikin mota idan kun dawo lokacin kuma ku tsaya ku sake ɗiba kuma a sannan za ku kwanta a gurin ba mai ɗiba daga nan har kuta wajen kuna zuwa ke za ku kwana akwai gurin kwana za ku kwana ku shigo gaya ko da ce ta Najeriya da Benin sauro cizon sauro ma ya ko za ku yi bacci ba saboda tsawon cizon sauro to yanzu bayan shekara 30 da aka yi irin wannan yanzu kuma Najeriya ta kulla boda wannan sana'ar da ka yi na wannan can lokacin mutanen yanzu zamanin yanzu na yau dai ba su da wannan dama to ai yanzu damar da aka kulla boda ai yanzu arziki ya zo Najeriya yaro ga kan zaben da kudin da yake hannunsa kakansa ma bai taba ganin su kuma yanzu duk abin da ka bai da shi yanzu an koma kasuwancin zamani ta wayan nan da kake dannawa za a yi duk abin da za a yi a gama kana nufin za a siyo mota daga Kwatano ta cikin waya kenan kwarai ana yi saboda idan ka siya gashi nan za ka shiga intanet daga gani ba ma Kwatano ba har America a Poland din ma da ake zuwa a yi yan sai dai ka tura da kudin ka a ɗoro maka a ita a ruwa kamar inda kake so a sauke maka ita yanzu ma gashi an samu ci gaba idan motar ta zo Najeriya ba za a sauke ta a Legas ba za a kawo kai ta garin da kake a ciki Kano a fitar maka da ita to kaga ai babu wahala kuma yanzu kowa ma yanzu ita yake a gani to kaga ko ai kowa ya zama cikin sauki kuma duk abin da kake so yanzu a cikin sauki za ka same shi ba tare da wahala wannan koda idan ka tashi nema farko ma ka ga sannan babu waya a kaf sai ka tafi a mota sako sai ka tafi mota ta tsaya sai an ji to yanzu ko ga wayar da zamani duk inda ka buga duk duniya inda ka kira buga za a sani to mun gode Alhaji Sharu Allah ubangiji ya ƙara nisan kwana ɗaukaka da kuma cikawa da imani ni ma na gode Allah ya ƙara sutura ya ƙara ci gaba